Mira amarya tuni da amarya ce ta amarya sa mana kida DJ sa mana kida amarsan lele amarya tuni da miki amarya tuni da miki amarsan lele amarya kai sai akwai dadi auren sai ya kira auren sai ɗaya bayan ɗaya za ta fita fili ga ƙawarta wato gobe amarya ta alhaji kamfani. Allah nuna mana bayan sallah alhaji kamfani ga amarya ɗawaye guda biyu sun sako ta a gaba wato za ta zo ta zauna amarya sabon duniya an san ki ake kallon ki ka duba wani kele mai kyalli da wasu kaya wanda ni na jima ban ga irin su amarya ranar taki ne amarsa lele a sama na waka ta musu an cire ruwa amarsa lele amarya ta zauna fili domin ka Allah yaran da suka shiga na kyau filin nan muna fito gaskiya bai kamata muna fito da kuma da shiga ranki from Jalingo this is Abba Mas shikenan mai zukar ya ce fili ne kyau insha Allah dodo dan Alhaji ba dan Alhaji mai fitarin naira ne kan ban gane ma ya dinnan anya dan fitarin naira yawa dan Alhaji mai fitarin naira dan Alhaji haka ake yi nagode yayi haka yayi dan Alhaji this is musical an ga fili domin ka amarya ta zauna ta yi tsakarauta domin ka je ka buɗe ta a social media please and please we are going to do us mata social media please and please start Amira from Abuja amarya da ango ga ƙawayenta guda biyu a kusa da ita ce da na mata sunanta amarya da ango ga ƙawayenta guda biyu suna ta kyalkyalewar dariya saboda abin yana ba su nishadi wannan sai suka shigo wannan amarya ce ita ma tana da ana ta zina kai wata miyar sai a magwabta ga kuɗi kawai ake tanzina a gaban amarin nan anya DJ ba mu kiɗa fili domin ka ba ƙanƙautawa daga nan har gari ya waye ba mu kiɗa kai kan DJ sai mana kiɗa sai mana kiɗa DJ amare suna zaune wannan Samaila Musa ne yayin da ya tafi kan amarya ya zo ya ɗan kuɗi ya maza
an da tuni da yanka wannan alti ce ba ta shigo ba suna nan da su fara wani kuri umar yanka this is Dr. Umar Hassan Kurtunda This is These two guys are from a different town. Nora, you didn't see me. You have to see me. Nora, you have to see me. You didn't see me. Samaila Musa. Samaila Musa. Ana haka nan da waje. An baka nawa? Dan yi shirin kuma ya za a yi ni da za a yi mini naira gudiyar da wanda ya bayan